kula ga wannan sai mu kiyaye, mu nuna wa 'ya'yanmu waɗannan kyawawan ɗabi'u, social skills, murmushi, girmama na gaba. In an musu abu mu ce na gode, thank you. Yaro ya ga dattijo da ice ko wani abu ya karba ya kai masa gida. Irin waɗannan ayyuka, karɓan kaya a hannun manya muhimmai ne. Ɗaukan duk wani dattijo a matsayin babansa, haka magabatanmu suke yi. In kin tashi a gidanku, mai gadi baba ake ce masa, sai a ce babawa ne. In akwai direban ya haife ku sai a ce babawa ne. Ko mai sai da ruwa ne sai a ce baba mai ruwa. Ana nuna wa yara girmama duk wanda ya haife su baba ne. So waɗannan su ne asalin social skills. Yaranmu a yanzu da yawa ba su da shi. Kuma ko a wurin aiki in mutum ya je labor market, suna da muhimmanci fiye da komai. A tafsirin maza na ba da misali na Henry Ford. Mutane biyu suka yi applying aiki a wurinsa da suna neman aiki. Shine mai kamfanin Ford. Sai ya kira su je dina su biyu, sai suka tafi dina tare da shi. Da suka yi dina, jami'a ɗaya suka yi, class of degree duka suna da shi ɗaya, course ɗaya suka yi, GPN su ɗaya ne, komai nasu iri ɗaya, kuma engineers ne. Da suka yi dina suka kammala, sai juya ya ce wa ɗayan, ya ce you are hired, mun ɗauke ka aiki. Sai juya ya ce wa ɗaya, we won't be proceeding with you, we won't be proceeding together, ba za mu ci gaba da kai ba. Wanda aka ce ba za a ci gaba da shi, hankalin ta sai tashi, kawai daga cin abinci ba interview ba tambayoyi, kawai a ɗauki aboki da ne ake ɗauka na aiki. Me ya faru? Sai Henry Ford ya ce reasons ne guda biyu. Reason na farko, kai da aka kawo maka abinci steak, wannan nama da aka kawo gashashe, baka ɗanɗana ba, kawai sai ka ƙara gishiri. Shi kuma abokinka da na ɗauki aikin, da aka kawo naman sanda ya testin naman, da ya ji akwai bukatan gishiri sai ya ƙara, amma kai ka ƙara gishiri a abinci baka ɗanɗana ba. Sai ya ce wannan yake bayyana baka da critical thinking. Mu muna sha'awar mutumin da sai ya yi testin abin da ya samu on the ground gabanin ya canja shi, amma kai ka canja abu tun baka ɗanɗana shi ba. Sai ya ce na biyu kuma a most important, abu na biyu da fi kowanne muhimmanci, ya ce kuma shine su waiters da ke hotel ba ka mutunta sun kana magana, sai ka raka idan su ke kawo kaza. Shi kuma wanda na ɗaukan yana mutunta su, kai kuma ni kaɗai kake mutuntawa saboda ni zan ɗauke ka aiki. Sai ce muna sha'awan aiki da mutanen da ke mutunta kowa da kowa, ba wai kawai mutunta manyan mutane ba, kowa ya za a mutunta shi. To haka fa yanzu ake a duniya. Daga cikin mafi muhimmancin abin da ake neman za a ɗauki aiki shine social skills da soft skills. Social skills su ne waɗannan ɗabi'u da muke ta bayani irin na fiyayyen halitta. Soft skills su ne irin critical thinking, complex problem solving, creativity ko creative thinking ko thinking out of the box ko teamwork. Waɗannan su ne muhimman al'amura a yanzu a duniya, kuma su ne abin da addini ya karantar da mu. Mafhum?